Wannan kuma da kuke kallon shi, duk macen da ta yi fifinta a waje, ta ɗan yi runs ɗinta a waje, tana so ta yi aure mijinta ya same ta a virgin, za ta iya amfani da shi domin ta dawo virgin. Wannan shi kadai ya isa gayya, za ki dawo virgin. Ka danna subscribing, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Tofa, Umma Shehu ta jawo wa kanta zagi a duniya ganin wani tallan magani da ta yi, kamar yadda mutane da yawa suke cewa ta yi iskanci a cikin wannan tallan maganin da ta yi. Kamar yadda yanzu mai sauraro za mu saka maka wannan cikakken bidiyon ka kalla, ka ji irin tallan maganin da take yi. Mutane da yawa sun ce iskanci ne kawai. Babu shakka mutane da yawa a yanzu haka suna zagin wannan jaruma akan wannan abin da ta yi, amma wasu kuma suna ganin cewa ai tallan magani ne ba wani abun bane ba. Mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Tofa, a ɗazu-ɗazun nan ne dai wani bidiyo yake ta yawo a kafofin sada zumunta, kana daga TikTok, Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook, yana ta yawo a social media, inda ake cewa Umma Shehu ta zama 'yan iska domin kuwa ta koma tallan maganin 'yan iska. Babu shakka mutane da yawa sun zage ta akan wannan al'amarin, wasu kuma ba sa ganin aibinta, domin kuwa tallan magani ta yi za a biya ta, domin kuwa halak ɗinta take ci, kuma ba ƙarya ta yi ba. Maganin da ta faɗa shi ne, domin kuwa ba za ta taɓa yin ƙarya ba. Sai dai wasu kuma suna cewa bai kamata ta fito ta faɗi irin wannan abun ba, kamata ya yi ta saya a bakinta, ba ta fito ta ringa faɗa irin waɗannan kalaman ba. To mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga bidiyon ka kalla, ka ji irin dai abin da take faɗa da bakin nata. To mai sauraro, ga bidiyon dai ka kalla. Wannan kuma da kuke kallon shi, duk macen da ta yi fifinta a waje, ta ɗan yi runs ɗinta a waje, tana so ta yi aure mijinta ya same ta a virgin, za ta iya amfani da shi domin ta dawo virgin. Wannan shi kadai ya isa gayya, za ki dawo virgin. Saboda ɗan biye-biyen nan dai sai dai kawai Allah ya shirya, amma ku dawo virgin dan Allah. Babu namijin da bai so ya ji budurwar shi ko matar da ya aura ya ji ta daidai. Duk namiji in ya aure yana so ya ji matar shi ya yi disvirgin ɗinta, don haka wannan shine lokacin amfanin shi kenan. Wannan da kuke ganin shi sunan shi Daɗi, gaba ɗaya sunansa kenan Daɗi. Ya rikice mana mazazan ku, dan yanzu babu abin da za ku yi ku samu mazajen ku, sai dai ku gyara gaban ku. Wannan shi ne, wannan kuma in ka yi ɗin shi kun gama gyare shi tas. Wannan kuma da kuke kallon shi, duk macen da ta yi fifinta a waje, ta ɗan yi runs ɗinta a waje, tana so ta yi aure mijinta ya same ta a virgin, za ta iya amfani da shi domin ta dawo virgin. Wannan shi kadai ya isa gayya, za ki dawo virgin. Saboda ɗan biye-biyen nan dai sai dai kawai Allah ya shirya, amma ku dawo virgin dan Allah. Babu namijin da bai so ya ji budurwar shi ko matar da ya aura ya ji ta daidai. Duk namiji in ya aure yana so ya ji matar shi ya yi disvirgin ɗinta, don haka wannan. A yanzu mutum a duniyar nan Allah ɗaya kaɗai zai ce maka yadda everything is so fake, kowa ya zama fake a duniyar nan. Wato yanzu a cuci maza da ake ya wuce ƙarin gashi, ya wuce hookups, ya wuce hips enlargement da ake dinnan, yanzu sabon peji aka buɗe. Idan kika sai maganin kika sha, kada ki manta ki istighfari, domin fa maganin ba zai wanke zunubin da kika je kika kwaso ba. A ƙarshe Allah babu tsimi babu dabara, mun dawo gare ka. Ba mu da tsimi ba mu da dabara sai gare ka. Ya Allah ka iya mana, ka ba mu mata na gari, mu dai muna ƙoƙarin kare kanmu daidai bakin gado. Ya Allah ka ba mu mata na gari.